mun karanta daga cikin matsalolin da muka ce suna wato fa'idoji a ƙarƙashin hadisan da muka karanta mun samu har guda 14, wanda daga cikinsu na ƙarshe shine bayani akan hukuncin sanya takalmi a cikin sallah da yin sallah da takalmin, har muka je gabatun yin ɗawafi da takalmi da kuma yin sa'ayi tsakanin safa da marwa da takalmi. Ina je ai duk an fahimci wannan, ba ma bukatar komawa baya. Da kuma sallah ɗin, sallar farilla ko kuma sallah ta nafila, sallar a cikin masallaci ko kuma a wajen masallaci, da bambance-bambancen hukuncinsu da inda hukunci ke iya canzawa sakamakon yanayin irin masallacin da kuma tsarinsa. Shin irin tsarin masallaci na zamanin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam da a irinsa ake sallah da takalmi a ciki, ko kuma masallaci ne irin namu na yanzu wanda aka daɓe shi, aka yi shimfiɗi, aka kuma ƙawata shi ta yadda in ka shiga da takalmi za ka iya cutarwa, wanda kuma zai kore asalin wato abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar mutum ya cutar da kowa da takalminsa, wala yu'dhi bihima, kar mutum ya cutar da kowa. To idan mutum ya zama sanya takalminsa zai jawo cutarwa, to bai halatta bai sanya sallah da takalmin. Muka yi ce wannan shine malamai suka ɗora akan masallatai irin namu na yanzu. Mutum ba zai ɗauki hadisin sallah da takalmi ya ɗauke shi mutlaƙan ya ce hadda irin masallatanmu na yanzu ba, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cutarwa. Kana shigowa cikin masallaci namu yanzu da takalmi kuwa ka san akwai cutarwa, don kai ma ba za ka shiga ɗakinka da takalmi ba in akwai shimfiɗi. To wannan shine abin da muka tsaya a kai ko? To matsala ta gaba ita ce matsalar da ta shafi shin a cikin sutura menene hukuncin fuska kuma? Idan mutum ya rufe fuskarsa a sallah, ko me hukuncin mutum ya sa face mask ya yi sallah da shi? Ko me hukuncin mace ta sa niqabi ta yi sallah da shi? Ko me hukuncin mutum yana da rawani irin na sarakai sai rufe bakinsa da shi sai yi sallah da shi? An fahimta? Wannan duk a cikin babin sutura ne aiko? To abinda malamai suka ce shine wato an hana yin abin da ake kira at-talassum. At-talassum shine rufe wani bangare na fuska. A wurin malaman malikiya at-talassum shine mutum ya rufe abin da ya kai zuwa saman leɓensa na ƙasa. Ana fahimta? In dai mutum inda ya rufe zuwa gemu ne kaɗai babu laifi, amma in ya wuce har ya zo cikin wato leɓensa, ko da bai rufe duka bakin ba, to a masabar malikiya ya zama at-talassum. A masabar shafi'iya bai kai at-talassum ba, in dai kwaya ɗaya kam sai ka rufe duka bakin. A mazhabar hanafiya da hanabila shi kuma sai ka rufe hadda hanci. Ina fata an fahimta. To amma wato a cikin duka waɗannan abin da ya fi shine mutum ya guje wa rufe fuskarsa ko rufe wani ɓangare na fuska idan yana sallah. Idan mutum ya sa face mask, ko mace ta sa niqabi, ko mutum ya sa rawaninsa, ya halatta duk a sa, amma idan aka zo sallah a saukar da rawani, a saukar da ta ɗaga niqabin, sannan a saukar da face mask. Wannan shine abin da malamai suke kira at-talassum. Ina fata an fahimta. Kuma waɗansu malaman suna tsanantawa ma har su ce sallah ta ɓaci. To amma zancen gaskiya bai kai a ce har sallah ta ɓaci ba, sai dai makaruhi ne kuma zai rage maka ladan sallah. Dalili akan wannan shine hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Hurairah ya rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an yughatti ar-rajulu fahu fi salah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kar mutum ya rufe bakinsa a cikin sallah.
shine malikiya suka ce in ka rufe rabi ma ka rufe baki, shafi'a suka ce sai ka rufe duka, hanabila suka ce sai ka rufe har da hanci. Ala ayi hal kar ka rufe bakinka, kar ka rufe ko ma ina ne daga cikin bangare na fuskar ka in kana sallah. An fahimta? Wani hadisi Imam Abu Dawud da Ibn Majah suka ruwaito, kuma malamai da yawa sun inganta shi. Sannan ita kuma mace, wanda shine mas'ala ta 16, ita kuma mace idan za ta yi sallah kar ta yi sallah da niqab. Yana daga cikin abin da mata da yawa ba su sani ba. Idan kina sanye da niqabi kika zo za ki yi sallah, to ki daga niqabin. Kuna fahimta? Ko ki kwance shi. Za ki kwance ne idan yana da tudun da idan kin yi sujada zai zama zai tare goshinki, ba za ki samu damar yin sujada ba. Haka namiji idan ya sa rawani, rawanin yana da tudun da in ya dora goshinsa ba zai taba kasa ba, to dole ya tada rawanin ya zama ya bar wa goshinsa wuri, don akwai masu rawanin da yake da tudun da idan sun sa to sai dai su yi sujada akan rawanin, wannan sujada ba ta yi ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an umurce ni in yi sujada akan gaɓoɓi guda 7, ɗaya daga cikin su shine goshi. Idan goshi bai taba kasa ba sujada ba ta yi ba, in ko babu sujada babu sallah. An fahimci wannan? Wannan shine abin da Ibn Abdul Bar, Allah ya masa rahama, yake cewa ajma'u ala anna al-mar'ati an takshifa wajhaha fi salah. Ce malamai duka sun yi ijma'i cewa mace lallai ne ta buɗe fuskarta idan za ta yi sallah. Wal ihram, haka kuma idan za a yi ihrami. Mace idan tana cikin ihrami shi ma ba za ta sa niqabi ba. Wali anna satral wajhi yukhillu bi mubasharatil musalli bil jabhati wal anf. Domin sanya niqabi ko sanya rawani mai tudu zai sa mutum ba zai samu damar yin sujada akan goshi da hanci duka biyu ba. Wa yughatti al-fam, kuma zai rufe baki. Wa qannaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ar-rajula anhu, annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya hana rufe baki a cikin sallah. An dai fahimci wannan mas'alar? Mas'ala ta gaba ita ce idan akwai bukata to mutum zai sa kuma babu wannan karhancin. Mutum yana da wani ciwo wanda idan yayi tari ko atishawa yana tsammani ta yiwu ya iya kaiwa ga wani, ko akwai wata cutar da kai kake tsoro kana yin kariya don karka kamu da shi, kaga za a sa face mask kenan. Haka kuma mace tana da niqabi kuma tana cikin mutane inda maza za su rinka kallon ta, to wannan matar ita ma ya halatta a wannan lokacin ta yi sallah da niqabinta. Kaga wannan bukata ce ta sa. Amma idan babu bukata a saukar da face mask, idan babu bukata a daga niqabi. Amma idan akwai bukata, haja, to wannan duka ya halatta su yi sallah alhali sun rufe bakin da hancin da kuma da ta rufe fuska. An fahimta? Shi ma Ibn Abdul Bar yake cewa fa in kana bi haja, idan akwai bukata da ta jawo haka, ka huduri ajaniba fala karaha. Kamar mace a ce waɗansu da ba muharramanta ba suna wurin, tana jin nauyin su ga fuskarta, to wannan babu maganar karhanci. Wa kadhalika ar-rajulu tazulu al-karahatu fi haqqihi idha ihtaja ila dhalik. Haka namiji shi ma idan akwai bukata to babu karhanci. An fahimci wannan? Sai mas'ala ta gaba ita ce wato shin mace idan ta yi sallah, mun ce ta buɗe fuska, to ya batun tafukan hannu da kuma kafanta saman tafin. An fahimci wannan ko? Kafarta inda ake wankewa a alola, shin wannan wurin ma dole sai ta rufe, ta yadda idan ta sa kaya dole zama ya sauka yana jan ƙasa? Na ji mun karanta wani abu makamancin wannan. To amma menene hukuncin idan mace ta yi sallah wato ta bar kafarta a buɗe, ya sallarta take? Haka kuma idan ta yi sallah hannayenta suna buɗe, shin dole ne sai ta sa safar hannu kuma ta sa safar kafa, ko kuma ba dole ba ne?
jumhurin malamai wanda su ne malaman malikiya da shafi'iyya da hanabila dukansu suna da fahimtar cewa wajibi ne mace ta rufe kafarta a sallah. Za ta buɗe hannunta wannan ba matsala, amma kafarta wurin da ake wankewa a alola ɗin nan wannan kan sai ta rufe shi. Ana fahimta ko? Suka ce ko dai ya zama riga doguwa ko hijabi mai tsayi ko zane da ta sa yana tafiya ya ja ƙasa ta yadda ya rufe, idan ta yi ruku'u ba zai rinka buɗe ƙafarka ba, ko kuma idan ta san da cewa a buɗe ƙafar take to ta sa safa. Wannan shine masabar mafi yawan malamin. Malikiya akan wannan suke, shafi'iyya akan wannan suke, haka kuma hanabila a kansa suke. An fahimta? Dalilin su shine hadisin Ummu Salama da ta ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ma ta tambaye shi, atusallil mar'atu fi dir'in wa khimarin bi ghairi izar? Shin mace tana iya yin sallah da doguwar riga da himar ba tare da ta sa izar a ƙasa wanda ya rufe kafa ba? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, idza kana dir'u sabighan yughatti dhuhura qadamaiha, idan rigar da ta sa tana da tsayi, jallabiya ce wadda ta kai ƙasa har ta rufe mata kafa, shikenan za ta iya sallah. Amma ba ka ba sai ta sa abin da zai rufe kafa ko da safa ne. An ji dalilin su ko? Amma al-Imamu Abu Hanifa shi a fahimtarsa shine ba wajibi bane kuma ba sharadi bane sai mace ta rufe wannan. Yace da hukuncin tafin hannu ta ciki da ta wajen, da hukuncin tafin kafa ta ƙasa da ta saman duk ɗaya ne, ba wajibi bane a rufe shi. Idan mace ta rufe ba hawa ne, in ba ta rufe ba babu laifi, baya daga cikin al'aura da ya zama wajibi sai an rufe. Wannan fahimtar ita ce ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Suka ce ba wajibi bane. Ana fahimta ko? Suka ce wannan hadisi bai inganta ba. Ɗaya kenan, hadisin maganar umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ayi haka. Suka ce in kuma ya inganta to ba yana nufin sharadi bane, yana nufi ana so ta yi haka ne. Sheikhul Islam ga abin da yake faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Yace kar sabata bin nassi wal ijma' annahu laysa 'alayha fi salati an talbasa al jilbab alladhi yasturuha idha kanat fi baytiha. Yace ai malamai duka sun yi ijma'i cewa wato suturan da mace za ta sa a gida irin wanda take sawa a cikin sallah din nan, ai ba wajibi bane ta sa a gida, amma idan ta zo fita bane, wa inna ma zalika idza kharajat, inda yake zama wajibi mace ta sa jilbab ta rufe jikinta shine in za ta fita waje. Kuna fahimta? Kayan da mace za ta yi sallah da shi in ta sa, wajibi ne ta ci gaba da zama da shi a cikin gida? In ta idar da sallah sai ta cire kayanta ta ci gaba da zaman gida, in ta zo yin sallah ne ta sake sawa. Irin kayan da ya zama wajibi ta sa in za ta yi sallah shine irin kayan da ya zama wajibi ta sa in za ta fita waje, amma ba irin kayanta na zaman gida kuma irinsa ne ya wajaba ta sa in za ta yi sallah ba. Haka ne? Wa hina idin fatusalli fi baitiha wa in ru'iya wajhuha wa yadaha wa qadamaha. Yace ai ya halatta mace idan za ta yi sallah a gida, ya halatta ko da ana ganin fuskarta, ko da ana ganin kafarta, ko da ana ganin hannayenta. Kama kunna yamshina awwalan qabla al-amri bi idna'il jilbab bi idna'il jalabibi alaihin. Da ai mata haka suke fita, ba sa sa niqabi su rufe fuska, ba sa kuma rufe kafafunsu can ƙasa, ba sa kuma rufe hannayensu. Sai aka ce musu su rinka kusantar da hijabinsu ne zuwa ƙasa, sai ya zama yana tafiya har yana jan ƙasa. Kuna fahimta? Sai ce falaisatil auratu fi salati murtabitatan bi auratin nazari. Don haka sai zama al'auran da aka wajabta mace ta rufe in ta zo fita daban da al'auran da aka wajabta in an zo sallah.
wannan an sa a wajibi a rufe ne saboda kan wani namiji ya gani, amma sallar da za ta yi tun a gida za ta yi, waye wajabta mata akan ta rufe masa. Haka tun da aka yarda ta yi sallah da fuskarta, tun da aka yarda da cewa ta zauna a gida ta buɗe fuska ta buɗe wane ne, to haka kuma aka yarda in za ta yi sallah ta buɗe fuska ta buɗe hannayenta ta buɗe kuma wato kafafunta. Don haka sai zama ba wajibi bane a kanta rufe waɗannan a cikin sallah, amma idan ta zo fita waje ne saboda kar wani ya ga kafafunta, wannan shine inda yake iya zama wajibi a kan ta rufe. Kama ala ayyi hal sai ya ce waɗannan wurare asalinsu ba al'aura ba ne. Daga idan mace ta sa safa a kafa ko a hannu don ta fita fa biha wa ni'mat, amma ba al'aura ba ce, ba wajibi ba ne. Idan mace ta sa niqabi don ta fita yana da kyau, mustahabbi ne, amma ba wajibi ba ne. Kuna fahimta ko? Sai zama da niqabi da safa dukansu waɗannan ba wajibi ba ne domin ba al'aura ba ce. Ana fahimtar wannan ita ce masabar Abu Hanifa, duk da cewa a masabar Imamu Ahmad da masabar Imamu Malik da masabar Imamu Shafi'i shine dole a rufe idan za ta fita da kuma idan za ta yi sallah ko da a cikin gida ne. To amma zancen da ya fi rinjaye bisa ga fahimta ta shine wannan masabar ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, saboda in ka ce ba haka ba to gaskiya mata da yawa za ka bata musu sallah. So da galibin mata ba sa rufe kafarsu kuma ba sa sa safa, kuma ba sa jin cewa wannan al'aura ce. Ina fata ana fahimta. Baka sallan mace ta yi, amma abin da ya fi shine mace ta suturce kanta gaba ɗaya, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da muka karanta a can cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu su rinka sake wato kamu ɗaya, ɗani ɗaya ko? Su rinka sake ɗani ɗaya ƙasa da abin da namiji zai sa. Sai wata mace ta ce ko dai a ƙara mana, sai sake ƙara musu sai zama har ɗani. Haka ana so mace ta sa kayan da yana jan ƙasa idan za ta yi sallah. Ana so mace ta sa safa idan za ta yi sallah, amma waɗannan duka ba wajibi ba ne. An fahimta? Waɗannan su ne matsalolin da suka rage dangane da suturce al'aura da kuma sa sutura a cikin sallah, sawa'un ga namiji ko ga mace. Ba na tsammani kuma akwai wani abin da ya rage akan wannan. In akwai daga baya in kun tambaya ma ji.